Mazauna Morocco suna cikin ɗan banzan aminci, ka kwantar da hankalinka ko da baka yi boza a cikin waɗannan 'yan shekarun ba, kana ɗan banzan aminci. Jiya ne a 12 ga watan nan da muke ciki aka kammala signing contract tsakanin Morocco da ƙasar Spain akan hanyar layin dogo ko kuma jirgin ƙasan da za a yi ta ƙarƙashin ruwa, wanda a turanci ake kira da tunnel, tsakanin wanda zai yi linkin Morocco da Spain. Shi dai wannan aiki dama tuntuni an bujiro da shi, to waje aka kammala signing contract akan za a kammala shi a 2030 kenan, shekarar 2030, wanda kuma in ba ku manta ba shine shekarar da ta yi daidai da lokacin da za a buga World Cup, kuma Morocco tana ɗaya daga cikin ƙasashe ukun da aka lamunce za su karɓi bakuncin wannan gasar kenan, da Morocco da Spain da Portugal. To kaga ko da baka yi boza a wannan lokacin ba, kana cikin Morocco a buga World Cup, ai kaga kana cikin dan banzan aminci. Mu koma kan maganar mu, wannan aikin, wannan layin dogon da za a yi a ƙarƙashin ruwa, railway ne wanda yake da tsayin kimanin kilomita 28. Za a kammala shi gaba ɗaya da komai za a kammala a shekarar 2030, kuma za a kashe kimanin kuɗi naira kai ba dai naira ba, euro biliyan 6 za a kashe a wannan aikin gaba ɗaya, euro biliyan 6. Sannan kuma an yi ittifaƙin cewa a duk shekara ɗaya zai dinga ɗaukar adadin mutane kimanin mutum miliyan 12, Morocco to Spain, Spain to Morocco. Gaba ɗaya ma dai shi amfanin wannan aikin zai sauƙaƙa harkar sufuri tsakanin Afirka da ƙasashen Europe. To wai ga tambaya ɗaya anan, wai me yasa Spain ne ta fi alaƙa da Morocco akan sauran ƙasashen nan irin su Tunisia, Libya, Algeria? Wanda ya sani sai ya sa mana a comment section.